kai tsaye ina so in gaya ma dan uwa, duk lokacin da ka samu matsala da ɗaya daga cikin mahaifanka ko dukkaninsu, to kai tsaye ka samu matsala tsakaninka da Allah, ka samu matsala tsakaninka da manzon Allah. Kai tsaye duk lokacin da ɗaya daga cikinsu ya yi fushi da kai ko suka yi fushi da kai, kai tsaye Allah ya yi fushi da kai, annabi ya yi fushi da kai. Kai tsaye duk lokacin da kake rigima da mahaifanka, kai tsaye kana rigima da Allah, kana rigima da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye duk lokacin da ka gamsar da mahaifanka suka yarda da kai, suka ce Allah ya ma albarka, kai mutumin kirki ne, kai tsaye Allah ya yarda da kai, annabin Allah ya yarda da kai. Abin mamaki da halin da ake ciki yanzu, za ka ga gyatuma ko wani gurgu dattijo ya kasa amma yana da 'ya'ya, sai ga wannan gurgun ko wannan gurguwa ko gyatuma tana karo da motoci a cikin tituna, tana karo da motoci, ba ta da wurin kwana sai gefen titi. Na ruwa yake dukanta, na rana take dukanta, na sanyi yake dukanta, nan take shan zafi, tana bara, amma ɗanta yana can gida da shi da iyalansa ya kyale ta. Abin takaici sai ƙarshen sati sai gan shi ya lababo, ya sadado, ya zo kun koma gefe da ita, an kirga abin da ta samu na sati ya karɓe ya tafi gida, zai sai mata awaki ko zai sai awaki ko zai sai fili ko zai sai menene, ya bar ta anan fa, kuma ya koma gida, zai je gida a kwanta cikin ɗakinsa da iyalinsa, amma ita ya bar ta anan ko ya bar tsohon anan a bakin titi, a gefen titi, anan yake kwana kamar tsumma za ka gan shi a kwanci, amma ɗansa ya rabu da shi. Wannan abun walakanci ne, wannan mutum ya walakanta iyayensa. Idan ku ka walakanta iyayenka, wallahi ka shiga uku, wallahi ka shiga uku. Maimakon kai ka zage ka ajiye ta gida, ka fito ka yi aiki tukuru, ka samu abin da za ta kai mata ta ci, ka samu abin da za ka ɗan ɗauka mata ɗan riga ko wani abin da za ta ɗaura, ka samu ka kare mata rayuwarta da mutuncinta, kai ne wajibi ka yi mata wannan.